Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na tarihin shahararrun jaruman Kannywood. A wannan rana mun zo muku da cikakken tarihin shahararren jarumin nan mawaƙi, producer kuma darakta, wato Prince Zango. A wani gari aka haife shi kuma a wani shekara? Shin kun san iyayensa? Yanayin zurfin iliminsa, sana'arsa na harkan fina-finai da waƙa, matansa guda nawa ne? Lambobin yabo nawa ya samu, kuma nawa ne tattalin arzikinsa? Ku biyo mu a cikin wannan shiri don jin cikakken tarihinsa. Da farko, wane ne Adam A. Zango? Adamu Abdullahi Zango, wanda aka fi sani da Prince Zango ko in ce Usha, shahararren jarumi ne, mawaƙi, producer kuma darakta, wanda aka haifa ranar 1 ga watan Oktoba 1985. Ya fito ne daga dangin malaman musulunci. Ana kiran mahaifinsa da suna Malam Abdullahi, malamin addini ne, yayin da mahaifiyarsa kuma Hajiya Yalwa Abdullahi, mace mai tausayi da tarbiyya. Adam A. Zango ya yi karatun firamarinsa da sakwandirinsa ne kaf a jihar Kaduna, Najeriya. Prince Zango ya taso ne cikin yanayi na simple life, amma yana da burin zama mashahuri a rayuwarsa. Duk da ya ce bai ci gaba da karatun jami'arsa ba, hakan ya sa ya ci gaba da shiga gasannin waƙoƙi da rawa, kuma ya ci gaba da koyar sana'ar fim daga masana daban-daban a Kannywood. Adam A. Zango ya fara harkan fina-finai ne a shekarar 2001 a matsayin mawaƙin shirye-shiryen fina-finan Kannywood, wato soundtrack composer. A lokacin ya rubuta waƙoƙi da yawa tare da sautinsu don fina-finan Kannywood. Bayan ɗan wani lokaci bai tsaya a nan ba, ya fara fitowa a cikin fina-finan Kannywood a matsayin jarumi kuma wanda ya iya rawa. Daga bisani bai daina ba har sai da ya zama ɗaya daga cikin fitattun jarumai mafiya tasiri a cikin Kannywood saboda ƙwarewarsa da murya mai daɗi. Hakan ya sa ya sanu a ƙanƙanin lokaci. Adam A. Zango ya fito a cikin fina-finai sama da 100 da suka shahara sosai a faɗin Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Fina-finan da aka fi sanin Adam A. Zango a ciki sun haɗa da Basaja, Adon Gari, Zarar Bunu, Gwaska, Haɗin Kanmu, Nagari, Mai Farin Jini, Hindu, Sai Wata Rana, So Aljannan Duniya, Bayan Rai, Ƙofar Ƙauna, Rigar Ƙaya, Matar Kace Ni, da kuma Babban Yaro. Adam A. Zango ya yi aiki, wato collaboration, tare da manya-manyan jarumai irin su Ali Nuhu, Sani Danja, Abba Al-Mustapha, Hadiza Gabon, Nafisa Abdullahi, Rama Sadau da Maryam But. A ɓangaren waƙoƙi kuma, Adam A. Zango ya yi waƙoƙi da yawa da suka shahara, suka yi fice, suka yi suna a faɗin Najeriya. Kaɗan daga cikinsu shine akwai Sabon Sarki, Bahaushiya, Soyayya, Gwaska, Mai Laya, Adon Gari da sauransu. Bayan haka ne Adam A. Zango ya kafa White House Family domin tallafawa sabbin mawaƙa da kuma matasa masu sha'awar shiga fina-finan Hausa. Adam A. Zango ya kasance mutumin kirki kuma mai tallafawa al'umma. A watan Oktoba 2019 ne Adam A. Zango ya ba da Naira miliyan 47 don taimakawa yara marayu don su ci gaba da karatunsu. Hakan ya sa ya nuna wa jama'a cewa yana da zuciyar taimakon al'umma. Daga baya kuma Adam A. Zango ya kafa foundation wadda yake tallafawa marayu, matasa da kuma marasa galihu. Idan ka zo kan ɓangaren zaman gida da iyalai, Adam A. Zango ya yi ƙaurin suna ne wurin auri sake, inda ya auri mata daban-daban har 7, yanzu dai yana da ta 7 ɗin a gida. Matarsa ta farko ita ce Amina Uba Hassan, wato jaruma ce a Kannywood, wanda ya aure ta a 2006. Ita ce ta haifa masa babban ɗansa, wato Haidar. Bayan ya sake ta ne sai ya auro Aisha, wanda 'yar uwarsa ce, daga garin Shika da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna, Najeriya. Ya auri matarsa ta uku ne mai suna Maryam daga jihar Nasarawa a Najeriya. Daga nan kuma sai ya auro jarumar Kannywood mai suna Maryam Ediola daga unguwar Lubbe a Abuja, Najeriya.
A cikin 2015 kuma Adam A. Zango ya tsallaka zuwa ƙasar Kamaru inda ya auro matarsa mai suna Ummul Kursum. Bayan ya sake ta ne sai ya auro Safiya Challa wanda aka ɗaura auren a ranar Juma'a 26 ga watan Afrilu 2019 a masallacin fadar sarkin Gwandu da ke garin Gwandu a jihar Kebbi. A kwana-kwanan nan ne Adam A. Zango ya zama ango a wajen matarsa ta bakwai. Ya auri fitacciyar jarumar Kannywood mai suna Maimuna Musa, wacce aka fi saninta da Salamatu a cikin shirin Garwashi. Prince Zango ya samu lambobin yabo da girmamawa da dama a ciki har da su Best Actor Kannywood Award, Best Musician a City People Entertainment Award, Outstanding Kannywood Personality da Northern Nigerian Peace Ambassador Award. Ya samu Best Producer of the Year a MTN Kannywood Award. Ya samu lambar yabo a African Icon Award, inda hakan yasa ya zamo gimshiki kuma ya zamo mai tasiri a cikin shahararrun jarumai, producers, directors har da mawaka a Kannywood gaba ɗaya. Adam A. Zango ya kasance ɗaya daga cikin jaruman da suka fi kuɗi a Kannywood, inda aka kiyasta cewa yawan arzikinsa ya kai naira biliyan 5. Dukiyarsa ta samo asali ne daga fina-finansa, waƙoƙinsa, tallace-tallacensa da kuma kasuwancinsa da sauransu. Yana da gidaje da dama a jihar Kaduna da Kano. Yana da motoci na alfarma irin su Range Rover, Lexus, Jeep da Mercedes-Benz. Adam A. Zango ya fuskanci matsaloli da ƙalubale a rayuwarsa. A shekarar 2007 ne aka ɗaura Adam A. Zango a gidan yari saboda ya karya doka a Kano bayan ya saki bidiyon waƙarsa mai suna Bahaushiya ba tare da izini ba. Hakan ya jawo cece-kuce a kafafen yada labarai, inda mutane da dama suke bayyana cewa an tauye masa hakkinsa. Bayan ya fito daga prison ne sai ya sake fara sabon salo, wanda hakan ya ƙara masa daraja da kima a idanun jama'a. Adam A. Zango ya kasance ɗaya daga cikin tubalan Kannywood da suka ba da masana'antar haske da ci gaba. Adam A. Zango mutum ne mai fasaha, gwarzo da son taimakon al'umma. Ya zamo ɗaya daga cikin manyan jaruman da suka sa Kannywood ta yi suna a duniya. Ya ci gaba da kasancewa abin koyi daga matasa da ke son bin sahun nasara a harkar nishadi, fina-finai, rawa da sauransu, har ma da rayuwa gaba ɗaya. Ku biyo mu a cikin wannan shiri don jin cikakken tarihin wasu shahararrun jaruman. Idan kuna da jarumi ko jaruman da kuke son jin tarihinsa, da ku iya rubuta mana sunansu a comment section daga Labaran Yau TV.